Baba kun ga na gwamna ne. Yan Jigawa kowa sai murna. Baba sanata Sankara gaishe ka. Yau yan Jigawa mu dai sai murna. Yan Sankara mu dai. Yan Sankara mu dai. Talakawa na haka. Masu aikin gwamnati. Yan kasuwa ma. Yan mata na haka. Samari na haka. Dattawa na haka. Tsofaffi na haka. Saurawa na haka. Matan aure ma. Jari da matasa. Jari ga manoma. Aiki ga matasa. Shi da mana motion. Yaƙi da corruption. Kai ne sanatan mu. Wakilin gaske. Kai ke kishin mu. Ni Maryam Bauchi nake murna gaskiya ke rusa gidan ƙarya. Domin ƙarin bayani a binciken ta wannan namba 08133999088. Ga magana ta zo ƙarshe. Ga bori ya karko ka. Allah da na Sankara mun bi ka gaskiya ke rusa gidan ƙarya. Ga magana ta zo ƙarshe. Ga bori ya karko ka. Farko na kira sunan Allah sarkin da yake jimirin komai. Ka iya mana ya sarki Allah har mu aikin mu iyo maimai. In ci kawo a yau mun gane shari'a ita ce a gaban komai. Yanzu gashi muna karin murna kwanan shi 100 a cikin maimai. In ci kawo a yau mun sai murna gaskiya ke rusa gidan ƙarya. Ga magana ta zo ƙarshe. Ga bori ya karko ka. Allah da na Sankara mun bi ka gaskiya ke rusa gidan ƙarya. Salafi ya sarki Allah kun da miji a gurin hafsa. Sannan ka da waliyan sa sahabbai ai duka ne nasa. Shi da mafifi tun daraja duka hanya babu kamar gasa. Har arewa bai cika sa Allah har waka hada da sahabbansa. Har ni ka saka sarki Allah har wanda yake mana alkunya. Ga magana ta zo ƙarshe. Ga bori ya karko ka. Allah da na Sankara mun bi ka gaskiya ke rushe gidan ƙarya. Saka magana ta zo ƙarshe zancen shari'a bana ta ƙare. Wani Sankara shine ya dawo kanya muka shuka ya kore. In ka ji ana faman buɗa nan take amare sun tare. Ba a wasa rare buɗa wannan magana ita na tare. Wani Sankara dai shine sanata gaskiya ke rushe gidan ƙarya. Ga magana ta
ga bori ya karbo ka